Ina yini ina kwana, ga mai waka katsam da rana, hakika mai karya ya tabi, wannan ya saba ma Allah. Mu ce maɗiyanmu su ƙara kaimi, su je makaranta su nemi ilimi, su girmama malan su ɗauka dimi, domin kada rana ta zo alami. Su tashi suna bar ruwa da bammi, su cakuɗa gurbin zufa da tsami, idan suka je karuma ta ilimi, su sa kwaɗayi dan su babu komi. A kwana a tashi saboda ilimi, su ɗau lokaci kan babu komi, su girmama mai ba su babu komi, don ya fi iyayensu ba su komi. Daɗin kurciyarsu yana ga tsofa, idan suka kai kansa za su tsofa, idan suka ɗaura rayuwa ta tsarrafa, tsofa a yaransu za su tsofa. Kusan ƙoƙari gunsu sai da shefa, su dage tun kan gabo da tsufa. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, shirya mu duniya.